wasu na ganin cewa kila masu zanga-zangar nan da waɗansu ƙasashe musamman na Amurka da Ingila suka fara nuna damuwa akan kila yadda aka yi zargin wani abu ya faru kila ko na kisa ko kuma kila mayar da su. Shin su 'yan ƙasa da zanga-zangar ta kula musu su me yasa ba a diba nasu bangaren ba da kuma kula da abin da ya same su? Saboda siyasar da ta shigo cikin al'amarin, saboda su san zuciyar da ya shigo cikin al'amarin, saboda kokarin yi wa gwamnatin da take kan mulki batinci da ya shigo cikin tsarin, saboda kokarin a kaskantar da gwamnatin da waɗanda suke jagoran gwamnatin, saboda ana kokarin ko da zargin ne ai ka tambaye ni ne me yasa, ni kuma ina gaya maka abin da yasa, ni abin da tunani na ya bani cewa to zargin da nake cewar abin da yasa ake yin haka shine ni nake maka bayani. Idan zargi ne na yadda zargin ne muke yi, to amma ai abin nan waiwaye adan tafiya ne, sannan kuma aka ce idan kaga kare yana shinshine yana so zai dauka ne. So ni abin da nake tunani ko kuma nake zargi, tunda kalmar da ka fi so in amfani da ita kenan zargi, to abin da ni nake zargi shine cewa batinci da ake kokarin a yi wa gwamnati da waɗanda suke jagorantar gwamnati a halin yanzu, shi yasa su kasashen duniya ba sa hangen cin zarafi da cin mutunci, sata, konawa da kisan da ake wa 'yan Najeriya da su ba sa cikin zanga-zangan, wanda kuma su masu yin zanga-zangan su suke wannan kashe-kashe. Misalai da yawa ga su nan, akwai waɗanda sun karya dokar ƙasa ta ɗaure su suna cikin kurkuku. Waɗanda masu zanga-zanga sun je sun fasa gidajen kurkuku a Edo State, sama da gidaje biyu na kurkuku an je an fasa su. Waɗanda suke cikin kurkuku an ce su fito, an sake su sun tafi, ba a san laifin mai suka yi, ba a san wace irin doka suka karya a ƙasa ba, amma su waɗannan sun sake su. Sannan da suka tashi fitowa sun fito da bindigogin ma'aikatan da suke gadin su na kurkuku. An je ofishin 'yan sanda, an fasa ofishin 'yan sandan, an kori 'yan sandan, wasu an kashe su, an kwaso makaman da ke ofishin 'yan sandan, su masu wannan zanga-zangan sun rike wannan makaman suna harbawa, gashin ko ina ana kallo. Ana fito an zo an fasa shagunan mutane wanda ba su ji ba su gani ba, 'yan ƙasa ne masu 'yanci, masu zanga-zangan sun je sun fasa musu shaguna, suna ebe musu kaya cewa ganima suke ɗiba. Ai ita majalisar ɗinkin duniya ita bata ga wannan ba ne, ko kuma a'a saboda su waɗannan masu zanga-zangan suna da ɗaurin gindin ita majalisar ɗinkin duniya shi yasa za ta bari su ci gaba da cin zarafin mutum miliyan akalla 190 da wani abu ba ta yi magana ba, sai sandan saboda watakila idan yau gwamnati ta fito ta ce ba daidai ba ne, shi ke sai a ce ai an ci zarafin masu yin zanga-zanga a kyale su zanga-zanga, saboda su kuma majalisar ɗinkin duniya ko kuma ma kowace ƙasa ce take yin magana a kai, tana son a samu damar da za a samu hatsaniya a ƙasan don ta shigo cikin ƙasar ta zo ta ƙara haɗa